Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Musa mai sana'a an kawo mun kararka. Kamar ya yaushe? Oh, baka ma san me ka aikata ba kenan. Sai fa ka buɗe mai wuta. Okay. Na kasa gane muku wannan rashin ƙaunar da ake min. Kamar ya? Kowa ƙina yake saboda ba ni da shi. Menene gaskiyar abin da ya haɗa ki da shi? Tun da muka hana sai da masallacin nan, ya dauka honzuka ya dora min. To kai Musa mai sana'a ya aka yi haka? Wannan masallacin da shi na dogara. Amma me yasa da muka tambaye ki biki faɗa mana ba? Wallahi kunya ce ta sa ban faɗa a gaban Alhaji ba. In ji ubanwa. Da kunnen ka kaji abin da yake faruwa ba? Zuri'an mu ba mai hali irin wannan. Wai mai kashi shi zai yi wa mai tusa dariya. Bari na faɗa ma gaskiya. San da baban mu iya da rai. Ka haɗa halaka da mu? A'a. San da baban mu iya da rai. Ka taɓa zuwa gidan ko dubiya kai war? Ban taɓa zuwa ba. Saboda haka ka fitar kawai daga harkar gidanmu. Na kyale ka kawai duk abin da ka ga dama ka yi. Yakwa ɗan gari haka nake son ka. Tabdija. Kamar ya? To ko a garin Maguza ban taba jin irin wannan ba. Ku kyale ni rayuwa ce ta ishe ni riga da wando har da zanin ɗaurawa.